Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Africa TV, ina mun sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan yammaci mai albarka, yammacin Ramadan, wanda wata ne gashi ne na ta tafiya, wanda ya riga ya fa'idantu da shi za a ce mashi sauka nawa kai, karatun ƙur'ani ambaton Allah nawa kai, ba iyaka, ya ribatu, ya sada zumuncin shi ya yi, wanda kuma ya tauye bai yi abin da ya kamata ba, to akwai sauran kwanaki. Wata yana dosan rabi, so ya kamata a ce mun jajirce. Wanda ya saba ya ƙara dagewa, wanda kuma bai yi komai ba ya yi ƙoƙari kada ya yadda kaɗan da ka samu ya fi a ce baka samu gaba ɗaya ba. Kada mu yadda watan nan ya ƙare face mun shiga cikin wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Cikin hadisi mai ban tsoro wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin amin amin, aka ji yana cewa amin, aka tambaye shi menene, yake cewa Jibril ne yake ce mashi duk wanda Ramadan cikin addu'o'in shi, duk wanda Ramadan ya shigo har ya fita ba a gafarta mashi ba, to Allah ya nisantar da shi daga rahama. Su wannan ba karamin hadisi bane mai ban tsoro, domin kamar yadda muka ambata cewa taska ce Allah subhanahu ta'ala ya buɗe maka ta alkhairansa, ka shiga ka ɗibi abin da kake so, kuma Allah subhanahu ta'ala zai gwaba ladaddaki gare ka. Amma kuma kai sakaci har ya zo ya wuce, to lalle ka cancanci nisanta zuwa daga rahama Allah subhanahu ta'ala. Don haka yan uwa, mu ɗauki watan Ramadan wata ne wanda za mu ɗibi garaɓasa a ciki. Yanzu ga shi yana neman ya raba, to don haka kowa ya ƙoƙari ya dage, ya ambaci Allah subhanahu ta'ala, ya yi karatun ƙur'ani, ya sadar da zumunci, duk wani abu da ya san cewa alkhairi ne zuwa gare shi, wanda zai kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Duk abin da kasancewa ko da halas ne, mubah ne, amma ba zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu ta'ala ba, to kada ka yi shi, domin lokaci ne wannan mai tsada. Kamar yadda nake faɗa, an baka taska, an baka makulli, ka ɗibi zinari, ka ɗibi kaza, sai ka zo ka samu kujera a cikin taskan nan da aka buɗe maka, sai ka samu ka zauna kana tare mutane, kuna fira, kuna rikici, kuna jayayya da wancan gol ɗin da wancan gol ɗin, wane ya fi kyau, wane ya fi tsada, wane ya fi kaza, shine rikicin da za ku yi a ciki, ko za ka ɗibo kai abin da za ka iya ɗibowa ka fito. So wannan ba abu ne wanda yake ɓoyayye, kowa ya san abin da ya dace. Su don haka yan uwa, kada mu yadda ko da abu wanda yake halas, shi abin yake so na faɗa mana, halas ne, mubah ne, to kada mu dai shagaltar da mu daga ambaton Allah subhanahu ta'ala. Domin daga cikin hanyoyin shedan wa'anda yake shine shagaltar da mutum, da farko zai sa mutum ya kafirci, idan bai kafirci bai shirka bai sa ya dinga yin kaba'ira, idan bai kaba'ira bai sanya ya kananan zunubai, idan bai kananan zunubai ba ya sanya ya yawaita abin da yake halas. Idan ma shi ma bai yi ba, cin abinci da komai ai halas ne, ka ta yi, magana halas ce, ba zagi ciki, don halas ne, amma ya shagaltar da kai ga abin da ya fi shi alkhairi, ko kuma ya shagaltar da kai ko a cikin ibada in ya ga dai ka dage ko mu ba haɗin ba kai, sai ya shagaltar da kai alfadul al-mafdul, sai ya sa ka shagaltu da abin da aka fi ga wanda ya fi shi lada, amma sai ka shagaltu da wanda bai kai shi ba. Malamai suna buga misali kamar ana kiran sallah, abin da ya fi a lokacin shine ka bi mai kiran sallah, ko da kana karatun Qur'ani ka ajiye, domin karatun Qur'ani baya wucewa, kiran sallah yana wucewa, idan ka rasa ladar shi ka rasa. Su don haka ribatuwa da duk wani abu da ka san za ka samu na alkhairi a cikin wannan seconds a lokuta, kada ka yadda ka shagaltar da shi, wato ka shagaltar da kanka da wani abu wanda ba zai dawo maka da alkhairi a lahirarka ba da duniyanka. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace, ya yi mana jagora, ya sanya mu cikin bayan shi intattu a cikin wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.